Wani ɗalibi daga cikin waɗanda aka sace a harin da aka kai wata makaranta a jihar Kebbi ya tsere daga hannun masu garkuwa da mutane kuma ya koma gida lafiya. Rahotanni sun nuna cewa ɗalibin ya samu damar tserewa ne cikin dare daga tsantsanin masu garkuwa, inda ya samu taimako daga ƙungiyar sa-kai a yankin. Iyalinsa da shugabannin al'umma sun bayyana farin cikinsu da godiya ga Allah, sai dai har yanzu akwai damuwa game da sauran ɗaliban da ke hannun masu garkuwa. Jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da bincike da sintiri a dazuka da kewaye don gano inda aka ɓoye sauran yaran. Ci gaba da kasancewa da Sace Media Africa don samun bayani kan wannan lamarin. Ni ce mai suna Imbiya Willy, mai rahoto.